annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam manzon Allah ne. In dai alfasha za a yi zina, harkar luwaɗi zai bayyana a cikin mutane, ya ce ku jira annoba, ku jira cututtukan da magabatanku ba su san waɗannan cututtukan ba. Gashi nan ikon Allah. Ka duba runduna irin ta Allah. Wani ƙwayan cuta ne wadda ido ba zai iya ganin shi, amma ya gagari kowa. Shekaran jiya shugaban Amurka ma ya ce a koma ga Allah. Shekaran jiya shugaban Amurka ma ya ce a koma ga Allah. Ba fa wani abu ne kamar jirgin sama ko jirgin kasa ba, wani abu ne da natural kwayan ito bai sai gan shi ba don kankantarsa. Amma yanzu ya rufe tunanin galibin duniya. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. To wallahi sai komawa zuwa ga Allah, sai komawa zuwa ga Allah. Fafirru ila Allah. Inni lakum minhu nadhirun mubin. Allah yace in kaga wata danja tana kamawa, fafirru ila Allah. Allah yace ku gudu ku koma zuwa ga Allah. Falaula إذ جاءهم بأسنا تضرعوا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. الله يتي فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا. ميسا لوكتين دا بلائي da azabarmu ta tinkaro su ta zo musu, Allah ce ba su kaskantar da kai sun koma zuwa ga Allah. Walakin kasat qulubuhum, Allah ce sai dai zuciyarsu ta bushe. Wa zayyana lakum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Shaytan ya kayatar musu da miyagun ayyukansu wanda suke aikatawa. Wani lokaci an yi irin wannan maganan game da wata masifa ta kwalara da ta afka ma waɗansu jihohi. Sai wani dan boko ya fito yana cewa to in dai sabon Allah ne yaya ba a kwalara a Amurka, in dai sabon Allah ne yaya ba. Allahu akbar. Ka san matsalar dan boko in bai san addini ba, shi hukuncin Allah ma da tunaninsa yake aunawa. Haka ne, idan dan boko bai san addini ba, shi yakan dauka komi zai auno shi ne da iliminsa. Addini fa ilimin Allah ne. فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله. أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون. الله يقول فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله. الدين الله يقول أن شرع أن تشيني بس علم الله. Akwai wadda ya isa ya ce shi zai iya hada calculation ɗinsa da na Allah? To shi tun da an ce annoba tana sabon Allah na kawo annoba, kuma an yi maganan waɗannan annoba da suka zo a koma zuwa ga Allah, to shi sai ya ga ai can ana sabon Allah yaya ba a yi ba. Shi a tunaninsa irin annoban waɗannan wancan ma in sun saba ma Allah annoban ɗaya da a musu. Kaga ai saboda bai san Allah ba ne. Inda ya san waye Allah, ai ko aboki da aboki ne a ce duka biyu yan iska ne kuma mazinata ne dukansu, to wannan yakan yi zina 5 a rana ɗaya, wannan 4. In Allah ya zo tozarta mai 5 ɗin daban da na mai 4. Kowa ana mishi ne daidai mugunsa. Saboda haka ba lallai iskancin waɗancan
in an tashi musu ukuba a musu ukubar irin waɗannan ba ka jin a wani waje sai ka ji kawai wata gobara ta tashi mai wuta ka ji an ce Katarina ta bullo ana kaza to ku kuma an muku irin wannan ne ai ku daidai da kudin su kwalara